Habibi na, yau za ka fita da motar ne. Hajiya ba zan fita da motar na ta yi da yawa. Kar ka damu da magana da tun. Na Hajiya ba. Ni zan dauko dasta sai na goge maka. Ina da keke na wanda yake burge ni kenan Hajiya. Wallahi haka ma na. Duk wani abu da zai faranta maka, an san zai saka farin ciki, ya sa kwanciyar hankali, ya saka jin daɗi. Ka annashuwa, to ni so nake na. Dan haka ban nan dauko dasta. Allah ya miki albarka. Na da ma Allah ya cika miki shi. Ko da baki ba tunda kin ne Allah ya cika. Kisan da yake yau muna da taro da zamu na international business namu na manyan yan kasuwa, so ba ni bukatar je da mota. Gaskiya ne Habibina in ka sa hota ko fuskan na ta harami abba wa'annan sabon suka fito wayo Allah ka ga da fuskan da kike ga isa da alfahari da kike dan Allah na da kiyara ce wai Alhaji Abubakar wai ya gano mu wata budin ba Alhaji kanka bata rai dan Allah dan annabi jini na sai wallahi yanzu hawan jini Haji ai yarinya ko daga Madina ta zo yanzu ai kare yake ba larabiya ba ai ina da ke ai ba san kare ina da ke ba na san kare wannan saurara Hajiya kwantar da wala da kike ba kare ai mu bisa mun da kita mutu ka raba takalmin kaza aiki na nan kin makare mu a kafa banda hanci da na ringa da kuda makota su sani kadai ce ni ce amaryan yau ni ce amaryan gobe Allah ya miki alki bai ma ki kwantar da hankalinki in ma baki faɗa na faɗa ki san me ake cewa to ni ba mijin ta ce bane kan ta ce gaskiya kan ki ce na ruga to ubangiji Allah tsare ni kai Allah kai mun kai lafiya da mun da kai lafiya Allah ya baka halal lokaci da mu Allah ya miki albarka ina matan da ake albarka ina da ke hakan ƙara aure ba zai yi wa ya abada Allah ya tsare a da lafiya farin ciki rai yarinyar na fa da Allah ki kula da ita sosai ba komai kake so a gidan nan amana ce na baki Allah ya tsare Allah ya ba mu amana ya kamata mu tsaya mu rike to habibi Allah ya tsare mun kai habibi na a dawo lafiya kar ba a kula mun zu hajiya ina da kewa zan kula hajiya kike ga na kula wani hajiya ani nake daga ke ba kari hajiya to ani da ban so nake na kada ka in je fitar da yarinya da man haja ce mai kawo yan canji da fito ta harkoki mu samu yan kuɗi shi yasa na kada ka na maka wannan su ɗaya ta